ta iya yiwuwa kuma ba za ta haifi abin ba. Duk wannan baya dacewa. Wa bai'ul hasati, haka nan kuma da wato ciniki na tsakuwa, jifan tsakuwa. Za a ɗauki tsakuwa a ce to duk abin da tsakuwan nan na jefa da shi na sayar maka shi kaza, sai ya jifa watakila ya je ya fada a kan ƙwarya. Akwai kore suna zaune, akwai kwanuka na zaune, akwai mota, akwai takalma, akwai suturu. Kawai da ya yi jifa wannan tsakuwar sai ta je ta faɗi a kan ƙwarya. Ta ce to dama mun a kai muka yarjejeniya, shi kenan magana ta kare. To hakan baya dacewa 'yan uwa. Irin wannan zai iya wato ɗaukar kamar tambola. Kun san tambola? Kun san tambola ai? Tambola. Me tambola? Tambola. Irin game din nan da ake yi haka. Yawwa, tambola ana yin sa, wadda suna yi haka har yanzu suna kewayawa a kauyuka haka da sauransu. Za a sa ne wani abu haka kamar tire hakan nan, sai a sa shi. In aka sa shi sai a ɗora naira 100 a nan, a ɗora naira 1 a nan, a ɗora naira 5 a nan, sannan sai a ɗora waya a nan. Sai a ce to gaba ɗaya wato wadda ya zuba naira 1000 shi zai ci duk abinda wato wannan tambola ta tsaya a kai. Don haka kowa harinsa waya. To a nan sai kowa ya kama lamba kaza. Watakila shi ba zai sa ba, ya sa ne kawai a ransa, ko gashi nan ga yadda aka yi, kowane juyawa kaza ne aka sa, lamba kaza na kama. A ce to a zuba. In aka zuba kuɗi sai ya ɗeba, sai ya waina abin. To akwai kuma wani ɗan sanda haka yana tsaye kamar hannun agogo, sai ya tafi inda sandan ya tsaya, lambar da sandan ya tsaya, sai a ce to wane ne ya zaɓi lamba kaza, wane ne, to kai ne ka ci waya. Sauran nan kuma duka ruwa ya ɗebe su, abinda suka saɗin nan ya tafi a banza. To irin wannan ciniki haramun ne, baya dacewa, domin akwai rudi cikinsa. Sannan wa asabal fahli, sannan da maniyin doki haramun ne sai da shi. Irin yadda wasu ke yi, kamar wasu na da godiya sai a samu doki a wani wuri, a ce to za a zo a sa shi ya barbari wannan godiyar. kun san yadda ake aiko? In aka zo ya barbari wannan godiyar, domin da ƙarfi ake ɗora su haka su yi barbara ɗin, akan ɗaga ƙafan doki a ɗaure ƙafafunsa ta baya, a ɗaga ƙafafunsa na gaba ɗin nan a ɗora a bayan godiya, sannan kuma ana tallafa masa dai ta yadda za a yi haka sha'awarsa ta motsa, sai a samu taɓarya a doki bayansa, sai ya barbari wannan wato godiyar. In ya barbari wannan godiyar, to dama fil ghalib sananne ne lokacin da wato su sun san lokacin da ya kamata doki ya yi barbara, daga wannan lokaci ba sa bukata a sake wani barbara din, shikenan godiyar ta samu ciki, to sai a ce to ba damuwa yanzu a biya, dalilin wannan barbaran a ce a biya. To wannan cinikin haramun ne, baya dacewa. Wa ashbaha da makamantansu minal buyu'i, na cinikayya allati jaa fiha nususun khassa, irin cinikayyan nan da nassi ya zo a kansu, wato ga sunan ƙarara nassi ya zo a kansu, kamar waɗanda muka karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai'ul hasati, akwai asbul fahali, akwai al-gharar, akwai wane ne su al-mulamasa, al-mudhabana, ga sunan dai al-mudar, haka nan dai waɗannan gaba ɗaya. Hiya dakhilatun fi nahyi an bai'il gharari, waɗannan da muka karanta gaba ɗaya sun shiga cikin hani
hani na cinikayyar rudi, walakin sai dai ufridat bidhikri, an bayyana su wato an keɓanta su, sai aka duk dai wato abu ne na abin nan na gharar, amma su sai aka sake fidda su aka ce to wannan abu haramun ne, wannan duk da yake suna cikin can, don a nuna maka dai wato girman hani da aka yi a kansu. wa nuhiya an hasan nan kuma aka yi hani a kanta, likauniha min biya'atil jahiliya al-mashhura, domin kasancewarta cinikayya ne, tana cikin cinikayya na jahiliya waɗanda suke sanannu. In aka je kasuwanni a jahiliya irin abin da ake yi kenan, a jahiliya irin kasuwanci da ake yi kenan. Yace wallahu alam, Allah ne ya fi sanin wato abin da yake daga cikin waɗannan cinikayya wato na rudi waɗanda ba mu ambace su ba. Ina gani kamar lokaci yayi nan zamu dakata bi'idhnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu dora inda muka dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am. Na'am. Sallarsa tana nan, ya yi makaruhi, amma sallarsa tana nan, sai dai ya yi makaruhi. Kafin ci ba ne? Ya yi abinda ake cewa makaruhi, amma dai sallarsa tana nan. Shi kenan? To, alhamdulillah. Na'am. Na'am. Da aka kama sai aka kai shi wurin da yake da najasa, asan gurin bara ta yi alwala ba ta taimama ba, sannan ko bara abu shi je alwala ba, har lokacin sallah ya zo shi ne ya fita, wani sallah ma zo shi ya fita, to sai aka sake shi. Ba yi da hujja a wannan lokaci. Inda zai mutu a wannan halin, Allah sai ya tambaye shi me yasa bai yi sallah ba. Yayi sallah a halin da ya samu kansa, ko da ko wurin akwai najasa ya yi taimama a hakan, domin bayi da yadda zai kaddara. Budewan al'arwa yana bata sallah ko mutum yana cikin sallah, misali ina irin masu irin as down din nan, ya ja wandonsa haka, ya yi abin nan ruku'i sai kunkurunsa ya fita waje, bayansa haka ya fita waje, sallarsa ta ɓaci. An fahimci bayanin koyanwa? Sallarsa ta ɓaci. Ko kuwa yana cikin sallah ya sunkuya kawai sai wandonsa ya yage, kawai sai al'aurarsa ta bayyana, to sallarsa ta ɓaci, sai dai ya sake sallar min jadid. To yana wanka a kogi, sai ga kura ta fito ta bi shi, sai ya hau bishiya, kayansa na ƙasa, lokacin sallah ya yi, kura tana kwance tana jiransa. Ka gane ko? To ba a yaddan masa lokacin sallah ya wuce bai yi sallah ba, kuma baya ƙasa, ballantana ya taimama, ya zai? To ya kiyasta ya yi taimama din, ya kiyasta ya yi taimama sannan kuma ya yi sallah, duk da babu sutura a jikinsa. Kafin ci ba ne? Yawa, don haka nan ba yi da hujja na cewa inda yake din nan yana da najasa. In dai ba zai samu daman barin wurin ba, to ya yi sallah, kar ya bari lokaci ya wuce masa. Na ba damuwa, ba dai saidawa ba, kar ya ce ya baka barbarar da ragonsa zai yi an saida maka, wannan shi aka hana, amma ba damuwa. Na'am.
malam kamar mutum suna da shago guda biyu, shagon ɗin suna da nisa tsakanin su, sai aka zo aka tambayi wani abu, ya ce nawa kuke sai da shi, sai ka gaya masa ga kuɗin da ake sayarwa kuma babu shi a shagon. A'a ba shagon nasu ne ba, zai iya sai da kayan nan ya sai da kayan can, ba damuwa. In dai zai iya sai da kayan nan ya sai da kayan can kuma shagon nasu ne, account ɗin duka ɗaya ne, wannan ba damuwa. Babu damuwa. Kuma ya tabbata a can akwai kayan, Akwai. ba damuwa. Na'am. kamar yanzu irin da ake zuwa zubar da wayoyi ko tv wai notice ko ya sanin irin wancan notice a nan Gaskiya ya kamata a ce ba sa aiki, a gaya mutane baya aiki, mutum ya san me zai saya. Allahumma in ya saya ya ci sa'a ya samu yana aiki shikenan. A ce wannan duk scrap ne, don akwai scrap aiko? A ce duka wayoyin nan scrap ne, gaskiya ba sa aiki. In ka saya ka san abin da ka saya, ka sayi abin da baya aiki, sai ka je ka gyara. Amma cewa za a yi notice kawai in ka saya to na alaikun salam. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda wato kuka fiskanta ba damuwa. Misali kana tafiya Lagos, kaga ta haka za ku yi ko sannan sit din kuma yana haka, watakila in kace za ka yi forcing na kanka ka juya an gozi ne a zaune a banka, za ka fuskance ta kai sallah. Lokacin sallah ya yi, sannan kuma motocin ba tsayawa za su yi ba, sannan ka san cewa lokaci din nan zai wuce har lokaci na gaba ma ya sake wucewa, wadda ba ka yi sallah ba, sannan ba ka yi alkawali da Allah ba, yaya za a yi? Me ka iya? Ba yadda ka iya, dole kawai ka yi mai sai ka yi sallah a halin da ka samu kanka, a inda ka fuskanta din shikenan ka yi sallah. Misali kamar kana cikin jirgi, misali haka za ka yi sallah din, kana zaune ka yi imani da sauransu, ya zama da dai ka yi sallah, kar ka bari lokaci ya wuce. Wani bawan Allah yana tafiya, wannan abin ya faru kusan a nan area nan, ana tafiya kasar abin nan Inyamurai din nan haka, ya taso daga Adamawa, shi wannan direban suna tafiya, to sai ya sanya karatun Qur'ani haka a wayansa, sai ya rage daidai yadda kunnuwansa za su jiya masa, ta yadda ba zai dami fasinjan ba, da ke akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba. To sai ya ajiye a gaban shi a dashboard, ya ajiye haka, idan surar nan ya kare ya shiga wancan sura, in ya kare ya shiga wannan, in ya kare ya shiga wannan. Suna cikin tafiya, akwai wani Inyamuri a gefensa, sai ya ce masa kai, shi wannan bawan Allah direban Adamawa Sunshine, sai yake ce masa wallahi wannan waka ya min daɗi. Sai ce masa ba waka ba ne, karatun ƙur'ani ne. Ya ce in ko haka ne littafin kunnan gaskiya ne, don yana ratsa ni har ina jin gashin jikina na tashi. Ya ce ana karatu har yana tashi, ana tafiya. Sai ce kai musulmi kuna da kirki. Sai ya ce masa kai ni dai inda zan samu musulunta dai da ina so. Sai shi wannan din direban ya ce to akwai masallaci a gaba, a wurin muke tsayawa mu yi sallah, ka bari mu je wurin sai mu yi wa limamin magana, sai ya baka kalma, sai a maka wanka. Sai wani a baya can ya ce ka yi alkawali da Allah ne in ya mutu fa me za ka gaya wa Allah? Waɗansu wadda ba musulmi ba suna ta ce me yasa ka, suka ce a'a ra'ayinsa ne. Yanzu ku da kuka ce ba za ku ba ku ce za ku musulunta ba, wa ya sa ku dole? Ba wanda ya sa ku dole. Kai Inyamuri me kake so? Ya ce musulunci yake so. Yaushe? Ya ce yanzu. Ya ce to barin baka kalma. Shi wancan a baya ya ba shi kalma,
ya karba ya ce da sunan kawa ya ce sunansa John, yanzu kuma wani suna kake so ya ce Muhammad. Aka ba shi kalma ya ce saura me, aka ce saura wanka. Ce to ba hali a tsaya, dole sai mun je masallaci, in muka je ni da na baka kalma zan je in nuna ma yadda za ka yi wanka. Suka ci gaba da bayani suna hira, kawai sai ga mashin ya fito a gabansu, sai shi direba ya losing control, ya yi kokari ina mota ta fi karfinsa, sai ta yi tambul, ta yada su gaba daya, suka faɗi. Lokacin da aka kawo musu ɗauki aka duba aka tara shi kaɗai ya mutu, wadda ya karɓi musulunci a mota. To saboda haka baka san yaushe ne za ka tafi ba, saboda haka haƙƙin Allah in yana kanka kai kokari ka bada shi, wannan shi yafi dacewa. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka